بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه كل له قانتون. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. ولا صار حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. الحمد لله وكفى وصلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفاء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو الهميس شابير رمضان هجرة تدبودة دري هدو دا أربعين دا هدو دي دي دا شدا دا وطن هدو شكرة تدبودة شرين دا أوكو. Za mu karanta aya ta 57 zuwa aya ta 58 suratul Ahzab a yau insha Allah. Kuma karatun mu yana ɗauke da bayani akan matakai na hurumi. Hurumi yana da matakai a karantarwan Allah tabaraka wa ta'ala. Mataki na farko ya ce innal ladina yu'dhuna Allah. لعنهم
في الدنيا والآخرة. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. إن الذين يؤذون الله ورسوله lallai waɗanda suke bacin Allah da manzonsa la'anahumullahu Allah ya la'ance su fi dunya wal akhirah nan duniya da kuma lahira. Idan aka ce Allah ya la'ance su ana nufin Allah ya tsine musu. Mecece ma'anar tsinuwa aba'adahumullahu min rahmatihi fi dunya wal akhirah? Wato Allah ya nisantar da su daga rahamarsa ta duniya da kuma lahira. Wa a'adda lahum azaban muhina, kuma Allah ya musu tattalin wani azaba na wulakanci. Allah ya kare mu. Waɗanda ke ɓacin Allah da manzonsa, wannan aya ita ke tabbatar da matakin hurumi na farko. Matakin hurumi na farko shine matakin da ya dauki hurumin Allah da na manzon Allah. Idan ana magana akwai wani hurumi, babu hurumin da ya fi wannan girma. Abubuwa guda biyu za mu lura da su. Na farko, Allah ya daraja, Allah ya ɗaukaka darajar Annabi Muhammad, babu shakka. Rashin sanin wannan ƙa'ida shi yasa kafirai suke mamaki game da musulmi. Su kafirai suna mamaki idan an taɓa Annabi za su ga hankalin musulmi ya tashi. Ba su san dalili ba. Dalili saboda a karantarwan Allah da hurumin Allah da hurumin Annabi guda ɗaya ne. Hurumin Allah da na manzon Allah guda ɗaya ne. Wannan ayar ta haɗa su. Wannan shi ya ɗaukaka darajar manzon Allah. Ba shakka Annabi Muhammad mutum ne, amma abinda zai gwada maka darajar manzanni ba ma shi kaɗai ba, duka annabawa. Duka annabawa. Akwai bambanci tsakanin darajar Annabi da mutum kawai. Duk wani musulmi ya san da wannan. Saboda me? Saboda hurumin Annabi da hurumin Allah guda ɗaya ne. Kuma wannan hankalinka ma zai iya ganewa, saboda mutane ba su san Allah ba sai ta hanyar Annabi. Saboda haka idan har mutane suka iya tozarta wannan Annabin, to babu shakka za su iya tozarta Allah. Saboda dama Allah ba a san shi ba sai ta hanyar Annabi. To sai Allah ya ɗauki hurumin Annabin da nashi ya sa ya zama ɗaya. In ka taɓa Annabi kamar ka taɓa shi ne. Allah ya sa mu gane. Duk wanda ya taɓa manzo, to fatanfar ya taɓa Allah ne. Shi ya sa ka ga nan gurin sai Allah ya ce innal ladina yu'zuna Allaha wa rasulahu. Waɗanda suke ɓacin Allah su ɓaci manzonsa. Ka ga an haɗa hurumin manzo da na Allah a wuri guda. Saboda haka sai Allah ya ba su hukunci ɗaya, la'anahumullahu fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya ɓaci Allah ya ɓaci manzonsa, wannan mutumin Allah ya tsine mar a nan duniya da lahira. Allah ka tsare mu. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, wajibi ne mu bambanta kalma ta al'aza da kuma abbararu. Dole ne mu bambanta su. Al'adha mumkin lillahi wa rusulihi. Shi abinda ake cewa al'adha yana ɗaukar ma'anar cutarwa haƙiƙa. Yana ɗaukar ma'anar cutarwa kuma asalin ma'anarsa wato shi ne ɓaci. Wannan yana iya tabbata ga Allah. Ana iya ɓaci ga Allah a yi ɓaci ga manzon Allah. Wato ana iya ɓatanci gare su. To da kana iya ɗaukarsa a matsayin cutarwa, amma haƙiƙa ba daidai ba ne a fassara wannan kalma da cewa cutarwa ce. Wannan yana tabbata ga Allah saboda an samu hadisai daga manzon Allah
akwai hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yaqulu Allahu ta'ala kaga al-hadith al-qudusi kenan Allah madaukaki yana cewa yu'zini ibnu Adam dan Adam yana baci na yana batanci gare ni kaga ba za ka ce dan Adam yana cutar da ni ba da zaka fasara shi haka ba Allah madaukaki yace yu'zini ibnu Adam dan Adam yana baci na dan Adam yana batanci gare ni shine yu'zini kalmar al-aza me yake nufi da dan Adam yana baci ga Allah sai Allah ya fassara abin da kansa yace yasubbu dahara saboda yana zagin zamani dan Adam yakan zagi zamani wa ana daharu sai Allah madaukake yace kuma ni ne asalin zamani musabbabin sa uqallibu yace biyadil amru al-amari gaba daya na duniya a hannuna yake uqallibu laylahu wa naharahu ni nake jujjuya dare na zamani kuma ni nake jujjuya biyini na zamani to kaga kenan al-amura gaba daya a hannun Allah suke to idan ka zagi zamani Allah madaukaki yace kai batanci gare shi amma ba za ka ce ka cutar da ni ba a'a kuskure ne hadisin nan yana sahih al-bukhari yana tafsir surat al-jasiya a wurare daban-daban hadisi na 1826 6181 haka nan babu la tasubbu dahara hadisi na 6181 la tasubbu dahara kaga yana kitabu tafsir yana babu la tasubbu dahara kuma yana babu qaulin nabi sallallahu alaihi ta'ala yuriduna an yubaddilu kalam Allah yana fassara ayar suratul fath ina hadisi na 7791 hadisin ya zo a sahih bukhari wurare daban-daban kaga Allah madaukaki yace yu'zini ibnu Adam dan Adam yana baci gare ni amma ba za ka ce dan Adam yana cutar da ni ba me yasa saboda Allah ya ce ba yadda za a yi a cutar da shi ya kawar da yuwar cutarwa makansa ya kawar da shi wannan a cikin alqur'ani kuma ya zo a hadisin manzon Allah alqur'ani yana suratu ali imran aya ta 176 wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufri Allah ya ce ya kai Muhammad kada mutanen da suke sauri gaggawan shiga kafirci kada waɗannan mutane su bata maka rai ne Allah ya ce innahum lan yadurru Allah shay'an ba za su taba iya cutar da Allah ba Allah ya ce lan yadurru Allah shay'an kaga kenan Allah ya kawar da yiwuwar a iya cutar da shi saboda haka cutar da Allah abu ne wanda ba zai yi ba wannan ta alqur'ani kenan in ka dawo ta hadisin al-imamu muslim al-hadith al-qudsi yana babu tahrimiz zulmi hadisin abu zar al-ghifari hadisi mai dan tsawo wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ibadi ya ku bayina innakum lan tablughu barri ba za ku iya cutar da ni ba fatadurruni bare ku cutar da ni walan tablughu naf'i kuma ba za ku iya isa ga amfanar da ni ba fatanfa'uni bare ku iya amfanar da ni kaga ya nuna babu wanda zai iya cutar da Allah kuma babu wanda zai iya amfanar da Allah babu Allah ya kawar da yuwar cutarwa gare shi ta sashin hadisin manzon Allah kuma ya zo ta sashin alqur'ani Allah ya tabbatar da bai yuwa a cutar da shi amma ya tabbatar da akwai abin da ake iya yi masa shine al'aza al'aza ba cutarwa bane domin idan ka ce cutarwa dama can Allah ya ce ba za a iya yi ba amma al'aza ya tabbatar yana yuwa kamar wannan aya da muka karanta innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu
waɗanda suke bacin Allah suke bacin manzon Allah kaga zaka ce suna cutar da Allah da manzo ba saboda cutarwa Allah ya tabbatar ba zai yi gare shi ba ya riga ya tabbatar da wannan amma akwai baci to wannan ya zo ta bayanin malaman tauhidi sosai malaman tauhidi sun yi kokarin bambanta kalmomin nan guda biyu saboda mu ba mu kowace kalma haƙƙin ta yanda annabi ya faɗa da yanda Allah madaukake ya faɗa abinda annabi ya kore da kuma abinda Allah ya kore dan in baka bambanta su ba babu shakka za a yi kuskure abinda Allah ya ce ba zai yi gare shi ba ka tabbatar zai yi dan ya ce innahum lan yadurru Allah shay'an kafirai ba za su taba iya cutar da Allah ba ba ma kafirai ba babu wanda ya isa ya cutar da Allah wannan zaka ga sharhin sa a littafin alqawl al-mufid sharhin fathul majid na ibn al-usaymin juz'i na biyu shafi na 241 haka ma a littafin fatawarsa fatawar ibn al-usaymin majmu'u fatawa wa rasailihi mujallad 10 shafi 827 yace fal aziyatu lillahi sabitatun cewa za a iya bacin Allah wannan gaskiya ne Allah da kansa ya faɗa za a iya bacin sa innal ladina yu'zuna Allah wa rasulahu wadanda suke bacin Allah suke bacin manzon Allah kaga Allah ya yarda kenan za a iya bacin sa to sai ibn al-usaymin yace wa yajibu alaina isbatuha dole ne mu tabbatar da wannan ga Allah dole ne لأن الله أثبتها لنفسه سبب الله يا تبتر أنا إيا باچن سا فلسنا أعلم من الله به بالله بمشي الله سنن كنسا با الله يا سن كنسا في دم سبب داك أبين دا الله يتبتر من غمي دا كنسا دول ميهدا ولكنها ليست كأذية المخلوق سيدي باچن يندا يكيغا الله بهاك يكيغا متاني با bacin yanda yake kasancewa ga Allah ba haka yake kasancewa ga mutane ba tasashin Allah kenan amma tasashin mutane baci iri guda ne saboda me saboda Allah da kansa ya faɗa yace ya subbu dahara idan dan adam ya zagi lokaci to yayi batanci ga Allah ashe kaga ta gefanka batanci iri guda ne ana yin batanci ga Allah ayi batanci ga Annabi Muhammad batanci iri guda amma ta gefan Allah wannan bacin ba a kamanta shi da yanda yake kasancewa ta gefan mu ba a daidaitawa mai dalili saboda wannan ka'ida ta aya ta 11 ta suratu shura laysa kamislihi shay'un shi Allah ba a kamanta shi da komi saboda haka idan aka ce ana iya bacin annabi ana iya bacin Allah to yanda bacin yake ga Allah ba mu sani ba amma lallai Allah ya tabbatar ana iya yi saboda haka dole ne mu tabbatar da wannan to kuma ya zo a littafin Ibn Taymiya Asarimul Maslul littafin da ya rubuta akan matsalar ta shafi zagin manzon Allah zagin manzon Allah shi yasa idan ka dubi wannan littafin abinda Ibn Taymiya yake faɗa shi hurumin annabi ba ɗaya yake da hurumin mutane ba hurumin annabi yana daidai da hurumin Allah saboda haka yasa taɓa shi daban ne akan taɓa wani mutum a duniya taɓa annabi sallallahu alaihi wasallam ba daidai yake kamar taɓa sauran mutane ba kuma ba shi kadai ba duka manzannin Allah suna da wannan martaba yana cewa asabbu kalmar zagi domin wannan kalmar Allah da kansa ya faɗa idan ka zagi Allah kayi baci gare shi idan ka zagi Annabi Muhammad kayi baci ga Annabi Muhammad dan ya kawo kalmar asabbu shi kansa Allah saboda haka sai Ibn Taymiya ya ce asabbu min adallahi wa rasulihi bittifaqil muslimin duk musulmai sun yadda idan ka zagi Allah idan ka zagi Annabi Muhammad babu shakka kayi baci gare su kayi batanci ga Allah kayi batanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to idan aka ce ina hukuncin kafa
don haka in ka dubi ayan nan da ita Allah ya fara magana hurumi na farko shine hurumin Allah da na manzon Allah duk mutumin da yayi baci ga ya baci Allah ya baci manzon Allah la'anahumullahu fi dunya wal akhirah Allah ya tsine musu albarka duk wanda zai iya bacin Allah yayi baci ga manzon Allah wannan mutumin tsinanne ne Allah ya kare mu to saboda haka in ka dawo ta hukunci sai bunta mi yayi ba da misali da hadisin da yazo a sahihu muslim yana babu katli ka'b bin al-ashraf akwai babu musamman da al-imam muslim yayi masa ya kawo hadisi labarin wani bayahude ana kiran sa ka'b bin al-ashraf طاغوت اليهود شنو حديثنا دغود 730 لبارن جابر لبارن جابر بن عبد الله الانصاري الله يكرم سيرك حديثين ingantacce ne babu shakka jabir yace akwai ranar da manzon Allah yace masahabbai man lika'b bin al-ashraf wa zai min maganin ka'b bin al-ashraf inji manzon Allah ana zaune yace masa habbai wa zai yi min maganin ka'b bin al-ashraf sai manzon Allah yace fa innahu qad azallaha wa rasuluhu saboda ka'b bin al-ashraf yayi baci ga Allah kuma yayi baci ga manzon Allah so kaga annabi ya bada wannan hurumin akan wannan hurumi manzon Allah ya bada hukunci wa zai min maganin sa nan take akwai takwaran annabi akwai takwaran manzon Allah da ake kiran sa Muhammad bin Maslama shi wannan wani sahabi ne mutumin Madina yace ana ni zan maka maganin sa ya Rasulullah to sai yayi tambaya saboda maganar manzon Allah bata zo da bayani a fili ba dan abinda annabi yace mal lika'b ibn al-ashraf waye zai yi min maganin ka'b bin al-ashraf saboda ka sai ta min manzon Allah ya ce kana nufin a kashe shi sai manzon Allah ya ce na'am kware kuwa kaga kenan annabi ya bada wannan hukunci wannan labarin baya ga cewa yana sahihu muslim kuma babu guda al-imam muslim ya masa shine ka'b bin al-ashraf kuma yana sahihu al-bukhari babu rahn al-silahi hadisi na 2510 a dalilin wannan mutumin Allah madaukaki ya saukar da aya ta 186 shi wannan ba yahudan da manzon Allah ya ce wa zai je yi masa maganin shi a dalilin sa Allah ya saukar da wannan aya ta suratu ali imran la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum Allah ya ce lalle za a muku jarabawa ta jikinku za a yi muku jarabawa ta dukiyarku la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum ana alƙawarin Allah ne duk inda musulmi yake zauna da shiri sai ga jarabawan Allah zaka ga jarabawa ta dukiyarka zaka ga jarabawa a jikinka Allah ya faɗa mana a cikin alƙur'ani babu abinda Allah ya boye saboda haka in jarabawa ta same ka ka zauna da shirin dama alƙawarin Allah ne Allah ka mana da sauki Allah ya ce lallai za ku gani saboda sai ya jaraba imanin musulmi kowaye za a jaraba ka ta dukiya a jaraba ka ta ranka to sai Allah ya ce bai tsaya nan ba wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wadanda aka ba su littafi kafin zuwan ku shine yahudu da nasara za ku rika jin maganganun banza daga wurin su wa min alladhina ashraku haka nan ma kafirai za ku rika jin adhan kaseera batanci mai yawa kaga sai Allah ya ce la tasma'unna sai ya ce al'aza kaga sai ya fassara abinda Allah ya faɗa ma'anar al'aza shine zagin Allah da kuma zagin manzon Allah saboda ai kaga cutarwa ce wanda ake jinta da kunne ashe magana ce saboda ka cutarwa ta gefen magana wannan shi ake ce ma al'aza a larabcin alqur'ani kuma alqur'ani ya nuna mana al'aza din yakan dauki ma'anar cutarwar jiki babu shakka amma dai abinda ya bambanta waɗannan kalmomi guda biyu saboda danganta su ga Allah da manzon Allah kaga kenan yana nuna cewar idan mutun ya zagi Allah idan mutun ya zagi annabi Muhammad
babu shakka yayi baci gare su yayi batanci wannan shi ake cewa al'aza in ka dubi fatul bari mujallal na 7 shafi na 337 ibnu hajar ya kirga dalilai sun kai kamar guda hudu wadanda suka sa annabi yace a je a kashe wannan kafirin dalilai sun kai guda hudu na daya akwai riwaya Jabir a lokacin da manzon Allah yace wa zai kashe Ka'ab bin al-Ashraf sai manzon Allah ya bayyana dalili yace faqad azana bi sha'rihi fa faqad azana bi sha'rihi manzon Allah yace saboda ya yi batanci gare mu ta hanyar waƙansa saboda haka mawaki ne ba yahude ne mawaki ya iya waka kuma ya samu karbuwa saboda haka sai ya zagi Allah ya zagi Annabi Muhammad to kaga kuma yadda abin ya taho kenan a cikin alqur'ani ay faqad azana bi shi'rihi manzon Allah yace saboda ya bata mu ta hanyar waƙarsa wa qawwal mushrikina kuma ya ba makafirai karfi kaga kenan rayuwarsa ta zama barazana ga musulmai wannan shi ya tabbatar da me dalilin da yasa Annabi yace a kashe shi saboda me yayi batanci ga Allah yayi batanci ga Annabi Muhammad me ma'anar batanci manzo Allah yace saboda ya zagi Annabi ya zagi Allah so kaga zagin Allah da zagin manzo Allah mai hukuncin su nabiyu anna Ka'ab ibn al-Ashraf shi wannan kafiri ya tafi Makka musamman fahalafahum inda astaril Ka'aba ya hada kai da mutanen Makka kuma ya kai garan tsuwa gare su a labulan Ka'aba dan ana daraja dakin Ka'aba don rantsuwar da zaka yi a jikin Ka'aba babban rantsuwa ce saboda haka a jikin Ka'aba yayi rantsuwa yace ya bada hadin kai ga mutanen Makka lokacin nan kuma Annabi yayi alƙawarin zaman lafiya da mutanen Madina kuma hatta Yahudawan duka an yi alƙawarin zaman lafiya da su kaga anan na qabal ahda ya warware alƙawarin zaman lafiya a tsakaninsa da manzon Allah saboda haka yasa Annabi yace faqad azana bi shi'rihi wa qawwal mushrikina qawwal mushrikin ya karfafawa kafirai baya ga cewa kuma akwai alƙawarin zaman lafiya a tsakanin jama'arsa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai na hudu wa annahu sana'a ta'aman wa wata'a jama'atan min al-yahud ya taba shirin kisan Annabi Muhammad shi wannan ba yahudi wato laifukan da yayi suna da yawa ai idan kaga Annabi ya hukunta kisa ga wani to wallahi ka tabbata babu dan adam da zai iya hakuri irin na manzon Allah babu saboda shine makuran hakuri da zaran ka ji an ce Annabi ya hukunta kisa ga wani to kar ma kai tunanin wannan mutum bai laifi ba kar ma kai wannan tunani saboda tunanin yana gwada maka rashin adalcin manzon Allah to idan har mutum zai suranta wannan a zuciyarsa ba musulmi bane Allah ya kare mu wato wannan kafiri ya shirya abincin liyafa abinci na liyafa ne abincin liyafa ana kiransa abincin walima ya aiko ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa annabi ina so zan yi abinci na liyafa na girmama ka a unguwarmu saboda ka sai shiri da wasu yahudawa idan muhammadu ya zo aka shirya kattai yahudawa waɗanda za su buge manzon Allah fa idza hadara fataku alai saboda haka da zaran annabi ya taho sai su auka wa manzon Allah da sara da suka summa da ahu sannan sai ya aika bayan an gama shiri sai ya aika wa annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma manzon Allah yana daraja gayyata ko da ta kafiri ce saboda haka sai manzon Allah ya tafi manzon Allah sai ya tafi fa jaa wa ma'ahu ba'du ashabihi ya taho akwai wasu sahabbansa amma hikimar Allah bai sanar da shi ba sai da manzon Allah ya riga ya je da annabi ya riga ya tafi fa alamahu jibril sai mala'ika jibril ya taho ya sauko ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam ga irin shirin da suka yi maka
don haka ka tashi manzon Allah sai ya tashi da ya tashi fa satarahu jibril wanda ya bawa annabi kariya a wannan ranar shine malaika jibril malaika jibril ya kare manzon Allah da fufukin sa to abin da ya faru su tunda malaika jibril ya sa fufukin sa ya kare manzon Allah ai kaga idan dan adam bai iya maganin sa ai ko aljani ne ya baka kariya mutum ba zai ganka ba bare malaika malaika ya bada kariya ga manzon Allah saboda haka yahudawa gaba ɗaya suka ga annabi ya bace su sun dauka ya bace ne a'a malaika ne ya bashi kariya sun neme shi faqadu suka rasa shi tafarraqu akai ta neman annabi a ungon ba a gani ba suna gani kamar an dauke manzon a'a manzon Allah tafiyar sa yayi a ƙasa amma malaika na kare shi ba kuma mai ganin sa har ya dawo madina yana dawowa madina ya taho majalisi shine sai manzon Allah ya ce man yantadib liqatl ka'b ibn al-ashraf wa zai yi kokari ya kashe ka'b ibn al-ashraf kaga kenan babu mutumin da isa yayi tunanin manzon Allah bai adalci ba dan abin da aka yi kokarin yi gare shi kenan an yi kokarin mummunan kisa gare shi kisan gilla saboda ka sai Allah sai annabi ya hukunta wannan kuma a lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan Muhammad bin Maslama da yace ni ne dan annabi yana faɗa Muhammad bin Maslama yace ni ne an gama ya rasulullah kuma babu shakka ba ko dauki lokaci ba sun kashe wannan ba yahudan to shine Ibn Hajar yace in ka dubi labarai sun nuna cewa dalilai da yawa suka sa annabi ya hukunta kisa ga wannan mutumin dalilai da yawa sai ce yumkinul jam'u bi ta'addudil asbabi muna iya cewa duka waɗannan dalilai su suka taru suka sa manzon Allah ya hukunta kisa akan shi to Ibn Sa'ad a labarin sa littafin sa tabaqatul kubra yake cewa wannan kisan ya auku ne a watan Rabiul Awwal a shekara ta 3 daga hijiran annabi Muhammad kaga kenan farkon zuwan manzon Allah garin Madina annabi bai dade da rubuta alƙawarin zaman lafiya da yahudawa ba wannan abin ya faru saboda haka yasa hukuncin kisa ya tabbata akan wannan ba yahudan a littafin Fathul Bari mujalla na 7 shafi na 337 shine Ibn Hajar ya ce fi qissati Ka'b ibn al-Ashraf wannan labari na ba yahudan nan shi yake nuna qatlul mu'ahadi idza sabba shari'a a kashe kafirin da ake zaune a ƙasa guda da shi idan ya taba Allah ko ya taba manzon Allah kaga magana ta kare saboda ka sai a samu wani yana cewa ai annabi bai taba hukunta kisa saboda an taba shi ba bai karanta addini bane bai karanta tarihin musulunci bane babu shakka manzon Allah ya hukuncin kisa da kansa duk wanda ya taba Allah ya taba manzon Allah hukuncin kisa ne akan shi saboda me ita wannan ayan ta nuna mana hurumi na farko hurumi mafi girma shine hurumin Allah da na manzon Allah wannan hurumi daya ne duk wanda ya taba Allah ya taba manzon Allah duk wanda ya taba manzon Allah ya taba Allah saboda haka Ibn Hajar yake cewa wannan labari sai ya zama hujja kaga ai lokacin da annabi ya taho garin Madina ai alƙawarin zaman lafiya da kafirai a rubuce za mu zauna lafiya da ku za ku zauna lafiya da mu ba za ku taimaka ma waɗanda za su yaƙe mu ba kaza kaza aka yi sharuɗa da wannan mutumin ya taka sharaɗi saboda an yi alƙawarin za a zauna lafiya ɗaya da shi sai ya zagi annabi Muhammad bai isa ba saboda an yi alƙawarin za a zauna ƙasa ɗaya da kai sai ka zagi manzon Allah kuma ka kwana lafiya ba zai yiwu ba ba zai yiwu ba saboda ka dujja wannan alƙawarin manzon Allah ya ce ina wani wanda zai je ya kashe Ka'b ibn al-Ashraf kaga ai annabi shi da kansa ya kulla alƙawarin kuma shi da kansa ya nemi wa zai yi kisan wannan ba yahudan wannan ya nuna maka cewar idan ana zama ƙasa ɗaya da kafirai ba su da ikon su zagi manzon Allah ba su da iko kuma idan kafiri ya zagi manzon Allah saboda ana ƙasa ɗaya da shi hukuncin me yake kansa hukuncin kisa abu ne gashi na a fili yanda manzon Allah ya yi a zamaninsa saboda haka Ibn Hajar ya faɗa in ka dubi Fathul Bari
mujallar da bakwai shafi na 337 yana cewa labarin wannan mutumin sai zama abin misali ga shari'a a kowace ƙasa a kowane zamani kuma ba wai ibnu hajar ba duk sahabban annabi muhammad duk malaman sunna sun tabbatar كفر الساب المتطاول على رسول الله إذا كان مسلماً. أشي مسلمية زاجي من زم الله. باب شكا يا يردا. دزارا متن يا يباشي غا الله كوي باشي غا من زم الله. توانا يا فيت مسلمين. إذا كان مسلماً. وعلى انتقاض أهده إذا كان زمياً أو مؤهداً. إذا هو با مسلمي بني. كافريني أما أنا زوني قصاد أي دشي. sai aka ji ya zagi annabi to da sahabbai da tabi'ai abinda suka ce zagin annabin nan da yayi ya warware alƙawarin zaman sa lafiya da musulmi wannan zagin ya warware saboda ba yadda za a yi ka taba Allah ko ka taba manzon Allah ka kwana lafiya wajen musulmi ba zai yi ba hurumin Allah da na manzon Allah sun hina kowa to sannan hukuncin nan na kisa wannan yazo ga ittifaqin malaman sunna amma ibnu taymiya wanda in ka dubi littafin sarim al-maslul shine yake cewa la tasqutu tawbatuhu intaba la tasqutu tawbatuhu intaba al-hadda wato yana nufin la tasqutu tawbatuhu al-hadda domin kafiri ya tuba bai kawar da wannan hukuncin ba sai an kashe shi wato koda ya ce na tuba wannan hukuncin kisa bai sauka ba wa kadhalika in aslama kuma misali da zai zagi manzon Allah saboda ka sai ya ce na musulunta eh to ba laifi musuluncin ka ai wannan kuma kai da Allah ne amma wancan zagin yana nan saboda ka sai an kashe ka musuluntar kafiri bai kawar da haddi a kansa tuban kafiri ba ta kawar da haddi kansa ai musuluncin yana karkashin tuba ne tunda kaga aka ce musuluntar sa bata kawar da ta haddi kaga ya gwada cewar wato koda tuba yayi wannan tubar ba za ta kawar da wannan haddin ba wa islamuhu in kanat idan ma musuluntar sa gaskiya ne tanfa'uhu fil akhirah zai amfane shi ne a lahira amma la tusqitu anhu al hadda fid dunya wannan musuluntan ba zai kawar da haddin ba amma zai amfani kafiri a lahira saboda ka tubar tana da amfani kuma wannan ka'ida ce da duk malaman sunna sun yarda da ita in ka dubi littafin ash-shifa littafin al-qadi iyad a juz'i na biyu shafi na 537 yace ajma'atil ummatu duk malaman sunna sun yarda al'umar musulmai kai duka al'umar annabi ta yarda akan cewa ala qatli mutanaqqisihi min almuslimin wa sabbihi duk wanda ya naqasa annabi duk wanda ya zagi annabi to wajibi ne hukuncin kisa ne akan sa wa hadha kulluhu ijma' bi ijma'il muslimin ulama alqadi iyad yace wannan duk malaman sunna sun yarda cewa hukuncin kisa akan wanda ya taba annabi ko ya taba hurumin Allah wannan ba abu ne sabo ba wannan abu ne wanda yake sananne ajma'a awamu ahli ilmi ala anna man sabba annabiya yuqtalu duk wanda ya zagi annabi duk malaman sunna sun yarda za a kashe shi wa mimman qala daga cikin malaman da suka faɗa akwai al-Imam Malik الإمام الليث الإمام أحمد بن حنبل الإمام إسحاق بن راهوي وكما يقولنا إتاكي مصابر الإمام الشافعي إن كدو بفتح الباري مجلل نقوم الشافعي وشافعنا لربي لتمانين هدا ابن حجر يا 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 كاو بيان القاضي إياد وما إن كدو بلتاف الشفاء نما ذاك بيان شي كانسا القاضي إياد هكذا لتاف النيل وطارنا الإمام الشوكاني juz'i na 9 shafi na 71 saboda haka ya nuna mana cewar ana iya bacin Allah ana iya baci ga manzon Allah kuma me ake nufi da baci ga Allah da baci ga manzon Allah zagi baya ga zagi
an sake samu wani hadisi daga manzon Allah hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laisa ahadun aw laisa shay'un asbara ala adhan sami'ahu min Allah ashe kaga kalmar al-aza batanci ne wato batanci abinda ya shafi zagi shi yasa aka ce sami'ahu annabi ya ce babu wanda ya kai Allah hakuri akan batancin da ake mar yana ji ana yi ma Allah batanci yana ji Allah tabaraka wa ta'ala yana ji innahum la yad'una lahu waladan suna korafin Allah yana da da wa innahu la yu'afihim annabi yace amadda ka Allah sai ba su lafiya wa yarzuquhum kuma Allah ya ba su abinci saboda me saboda wato rahmar Allah tabaraka wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala suna bacin sa suna zagi kaga kenan ka ce ma Allah yana da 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 wanda ya zagi Allah duk dai suke da wanda ya ce Allah yana da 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 wanda kuma ya zagi Allah matsayin su guda shi yasa annabi ya ce babu wanda ke da hakuri ala adhan sami'ahu min Allah babu wanda ya kai Allah hakuri saboda cutarwa kalmar cutarwa da ake fada da baki Allah yana jin wannan kalma na batanci amma duk da haka Allah yana hakuri yana ba su abinci akwai riwaya da tazo dan hadisin nan na sahih al-bukhari kitabut tauhid yana babu abin nan kuma yana sahihu muslim hadisi ne muttafaqun alayh akwai riwaya da tazo la ahada maimakon laisa ahadun la ahada asbara ala adhan yasma'uhu min Allah innahu yushraku bihi ana shirka da Allah amma duk da haka sai Allah ya bada abinci ya bada lafiya kaga kenan shirka ita ma batanci ne ga Allah subhanahu wataala da shirka da danganta da ga Allah kamar zagin Allah ne wa innahu yu'afihim wa yadfa'u anhum amma duk da haka Allah sai ya ba su lafiya ya ba su kariya to saboda haka sai ibnu taymiya yake cewa fa bayyana anna al-khalqa la yadurrunahu saboda haka in ka dubi ayoyin alqur'ani abinda Allah ya fada mutane ba za su iya cutar da Allah ba abinda Allah ya fada da kansa inna al-khalqa la yadurrunahu subhanahu bi kufrihim saboda ana yin kafirci wannan kafirci baya cutar da Allah lakin yu'zunahu tabaraka wa ta'ala ba iya cutar da Allah amma ana iya baci ga Allah idza sabau muqallibal umuri idan aka waye gari mutane suna zagin zamani ana zagin lokaci to kamar ana zagin Allah tabaraka wa ta'ala ne wa ja'alu lahu subhanahu waladan aw sharikan idan mutane suka danganta da ga Allah ko abokin tarayya to kamar zagi suke ma Allah tabaraka wa ta'ala to haka nan wa azaw rusulahu mutane suna iya batanci ga manzannin Allah wa ibadahul mu'minin haka nan ibnu al-qayyim al-jawziya kaga mun bada bayani game da hujjar da tazo a litafin ibnu usaymin littafin amsa tambayoyinsa sannan kuma ga bayanin ibnu taymiya ga bayanin ibnu al-qayyim al-jawziya wanda ya zo a littafin as-sawa'iq al-mursala ala al-jahmiyyati wal mu'attila aina juz'i na hudu laysa azahu subhanahu min jinsi al-adha al-hasilu lil makhluqin idan aka ce mutane na bacin Allah to shi Allah tabaraka wa ta'ala wannan baci da ake mar ba kamar yanda mutane suke ji haka bacin yake zama ga Allah ba kama anna suqtahu wa ghadabahu wa karahatahu ai ai ya tabbata cewa Allah yana fusata Allah yana kiyayya to fushin Allah ba irin na mutane bane laysad min jinsi malil makhluqin fushin Allah ba ne irin ba irin na mutane bane haka nan idan aka ce an baci Allah to yanda Allah yake samu wannan bacin ba irin yanda mutane ke samu bane wannan Allah shi ya barwa kansa sani yanda yake tabbata to don haka anan abinda ake nufi da al-aza
duwani abin da zai iya nuna raini ga Allah ko wulakanci gare shi da kaskanta al'amarin Allah da na annabi Muhammad to wannan yana matsayin al'adha yana matsayin al'adha saboda haka yasa kaga malamai a babin ridda idan ana magana ridda sukan sa wanda ya taka alqur'ani domin me taka alqur'ani ai yana nuna raina maganar Allah ne to raina maganar Allah ko kaman baci ga Allah ne saboda haka yasa ake cewa in mutum ya taka alqur'ani ko yayi kaki ya tofa ma alqur'ani ko yayi wani abu na wulakanci ga manzon Allah to duk yana karkashin hukuncin ridda kuma yana jawo mu mutun tsinuwar Allah kamar yadda muka karanta a wannan aya akwai misali da zamu bayar kamar yadda ya faru a garin Madina wanda malamai suke amfani da shi kamar idan suna magana kan asbabur ridda sababi da kan sa mutun yayi ridda Anas bin Malik ya bada labari anna nabiy sallallahu alaihi wasallam ra'a nukhamatan fil qibla akwai ranar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga an tofa kaki ta alqibla an tofa kaki ta alqiblar masallaci fa shakka zalika alai wannan abu ya bata ran manzon Allah hatta ru'iya fi wajhihi Anas yace duk wanda ya kalli fuskar annabi zai ga alamar bacin rai saboda me saboda wani yayi kaki ya tofa ta alqiblar masallaci yayi kaki ya tofa ta alqiblar masallaci Anas yace fa qama sai annabi ya miƙe fa hakkahu bi yadihi ya goge da hannunsa lokacin da annabi ya goge sai yace inna ahadakum idza qama fi salatihi idan dayanku ya tashi zai yi sallah fa innahu yunaji rabbahu to fa yana ganawa da Allah ne kaji abinda annabi ya faɗa da zaran ka tsaya zaka yi sallah to fa kamar kana ganawa ne da Allah ko kuma a wata riwaya da yace inna rabbahu bainahu wa bainal qibla manzon Allah yace shi Allah yana tsakaninka da alqibla idan ka tayi zaka yi sallah Allah yana tsakaninka da alqibla to sai annabi yace fala yabzuqanna ahadukum qibla qiblatihi idan mutun yana sallah kada yayi kaki ya tofa ta alqiblarsa walakin amma babu laifi an yasarihi idan mutun ya tofa ta hagunsa au ta kadamaihi ko ya jefa a kasan sawayensa da yake a zamanin annabi masallaci babu shimfiɗa masallaci ƙasa ne saboda haka in ka daga ƙafarka kai kakinka ka binne wannan ba laifi kaga annabi ya ce babu laifi ta wannan sashi hadisin yana sahihu bukhari babu haqqil buzaqi bil yadi min al masjidi hadisin 397 kaga anan annabi ya tabbatar da babu laifi don kai kaki ka tofa ta hagu ashe kenan tofar da yawo ana sallah baya bata sallah don mutane da yawa sukan dauka tofi a sallah yana bata sallah to gashi annabi da kansa yace babu laifi kai tofin ta hagu ko kai kana da hankici ka ciro wannan shine abin da yafi dacewa a yau tunda masallatan mu dukan su an yi shimfiɗa an gyara su ba kamar inda masallatu suke a zamanin farko bane mafi dacewa shine ya zama akwai hankici aljihunka saboda ka sai ka ciro hankicin ka yi to kai kakin a ciki ka nade ka mayar aljihunka to kaga ba kai kaki ka tofa ta alqibla ba wannan hadisin Anas kenan sannan akwai hadisin Abdullah ibn Umar annabi sallallahu alaihi wasallam ra'a busaqan fi jidaril qibla wanda shi ma ya bada labarin tana yiwa ba labari ɗaya bane Abdullah ibn Umar ya ce annabi ya ga an yi kaki aka yaba shi a alqiblar masallaci fi jidaril masjid qibla fa hakahu saboda haka sai manzon Allah ya goge summa aqbala ala an-nasi sai annabi ya juyo ya tunkari mutane ya musu jawabi idza kana ahadukum yusalli idan ɗayanku yana sallah fala yabsuq qibla wajhihi kada yayi tofi ta saitin fuskansa
sai manzo Allah ya ce fa inna Allaha qibala wajhihi saboda Allah yana tasaitin fuskansa inji annabi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya ce saboda Allah yana tasaitin fuskarsa saboda kar kai kaki ka tuba ta wannan gefe wannan hadisin yana sahihu muslim babu nahyi an tusaki fil masjid hadisi na 547 akwai lafazi da ya taho na Abdullah bin Umar har yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam yace fa inna Allah azza wa jalla qibala wajhihi idha salla wannan shi ya nuna duk sa'ilin da ka tsaya sallah in ka tsaya zaka yi sallah to Allah yana gabanka waye fada manzon Allah akwai riwaya da tazo inna Allah subhanahu qibala wajhi ahadikum lallai Allah mai tsarki yana ta gaban fuskar dayan ku idza kana fi salati idan yana cikin sallah fala yatanakham ahadukum qibala wajhihi kada wanin ku ya kakalo kaki ya tofa ta saitin fuskan shi ba daidai bane in kana fi salati idan mutum yana cikin sallah manzo Allah yace inna Allah azza wa jalla muqbilun ala abdihi bi wajhihi Allah yana fuskantar bawa da fuskarsa idan ka tsaya sallah in kana fi salati akwai riwaya da yake cewa inna Allah azza wa jalla muqbilun ala abdihi bi wajhihi ma aqbala alai muddin kana kallon alqibla idan kana sallah baka juya fuskar ka ba baka yi waiwaye ba to Allah yana saitin fuskar ka fa izal tafata amma da zaran ka waiga fa in sarafa anhu shikenan ka rabu da fuskar Allah tabaraka wa ta'ala akwai lafazin da yazo idza qama ar-rajulu ila as-salati idan mutun ya tsaya zai yi sallah aqbala Allahu alaihi bi wajhi sai Allah ya fuskanci mutun da fuskar sa fa idzal tafata idan mutun ya waiga a arada anhu sai Allah ya kauda kai gare shi saboda kai ibnu abdul barri da yana daga cikin wadanda ibnu hajar yake bada misalin su a cikin fathul bari game da masala ta tauhidi yana juz'i na farko shafin 426 sai yace wa kad naza' fihi ba'd al-mu'tazila al-qa'ilina bi anna Allah fi kulli makanin to mutanen da ke cewa Allah yana ko ina wannan hadisi sai ya zama martani gare su idan ka ce Allah yana ko ina haza jahlun wadihun لان في الحديث وان حديث ingantacce ne manzon Allah yace ya baka damar yabzuku tahta qadamihi kai kaki ka tofa ta kafanka amma bai baka damar kai kaki ka tofa ta gabanka ba manzon Allah yace saboda me saboda Allah yana nan ashe kaga Allah baya ta kasanka Allah yana fuskar ka idan kana sallah yana fuskantar ka وفيه نقض ما أصله لأن النصوص من الآيات والأحاديث في إثبات استواء الرب سبحانه على الأرش بذاته دونك إذا أكت ما الله يتبت أسمى الأرش دذات إنسا كأقول نم يتبت أبني وان ديك قسكيا ياسا مؤيو ياسا مهديسا من ظن الله شيني قسكيا قمدا الأمر الله تبارك وتعالى إذا كتا يا صلفا الله ينا تقبنكا zaka ce da me da zatin sa har yanzu to abin da ke faruwa sai mutane na amfani da kwakwalwar su dan su hukunta al'amarin Allah wanda kuma kuskure ne an ce yana saman al'arshi an ce kuma yanzu idan ka tsaya sallah yana gabanka eh sai abin da yasa kake mamaki saboda kana tunanin Allah kaman mutun ne shi kuwa ya ce laisa kamislihi shay'un babu abin da yake kama da Allah abin da ya rage maka kawai shine idan an ce annabi ya ce sai ka ce annabi yayi gaskiya ka kyala al'amarin ga Allah da manzon sa shikenan amma kar ka koma aiki da tunani taya za a ce yana saman al'arshi sannan kuma a ce yana gaban mutun ai Allah ba kaman dan adam bane ya ce kar ka ma kamanta shi amma idan shi ya faɗi magana ta samu asali mai inganci to ka gaskanta maganar Allah domin ƙaryata ta idan shi ma jidali ne shi ma fitina ne Allah ya kare mu to abin da ya faru akwai labarin da aka samu na As-Sa'ib bin Khalladin Al-Ansari
الصائب بن خلاد الأنصاري yace inna rajulan qawm amma qawman aka samu wani limami a zamanin annabi fa basaqa fil qibla sai yayi kaki ya tofa ta al qibla wa rasulullahi yanzuru kuma manzon Allah yana kallo abin ya faru fa kala rasulullahi li qawmi hina faraga bayan ya gama sallan sai da annabi ya bari ya gama sallah sai ya ce wa jama'arsa wannan mutumin la yusalli lakum daga yau kare sake muku sallah saboda me ya baci Allah ya baci manzon Allah haka manzon Allah ya faɗa dan abin da ya faru fa arada ba'da zalika an yusalli lahum ana nan sai gashi wata rana ya taho zai bada sallah me yiwa ma bai san annabi ya faɗa ba bai san annabi ya faɗa ba shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunta wannan ganganci ne ba kuskure ba ne ganganci ne saboda idan aka ce kada a yi kaki a tofa ta alƙibla abu ne wanda kowa ya sani kowa ya sani idan ko har zai yi haka kaga kenan ba amfanin ma a kira shi a me dalilinsa shi yasa manzon Allah ya gaya wa mutane ya ce kare sake ba ku sallah kawai tunda bai san darajar alƙibla ba to nan sai gashi lokacin sallah ya yi ya yunkura zai ba da sallah jama'a suka ce a'a ba dai a masallacin nan ba mana ba za ka ba mu sallah ba me nayi fa akhbaruhu bi qawli rasulillah ai ranar kaza da ka ba da sallah annabi yana kallonka saboda haka yasa da ka gama sai ya ce kar ka sake yi mana sallah wannan abun sai ya tada hankalinsa sai ya taso fa zakara zalika li rasulillah musamman yazo majalisin manzon Allah da kansa ya rasulullahi ga abinda mutanen unguwarmu suke fada sun ce wai ka ce kada in sake ba da sallah sai manzon Allah ya ce na'am kware na fada annabi ya ce innaka azaita Allah wa rasulahu kai ka baci Allah da manzonsa me yasa annabi ya faɗi haka alhali kuma bacin ga Allah ne shi kadai bacin ga Allah ne shi kadai idan ka tofa kaki ta alƙibla kaga wannan baci ne ga Allah ba ga manzon Allah ba amma Allah ya riga ya daidaita hurumin saboda haka idan ka taɓa haƙƙin Allah sai manzon Allah ya ce ka baci Allah ka baci manzon Allah idan ka taɓa haƙƙin manzon Allah sai manzon Allah ya ce ka baci manzon Allah ka baci Allah ka baci manzon Allah saboda haka in ka taɓa Allah kamar ka taɓa manzanninsa ne in ka taɓa manzannin Allah kamar ka taɓa Allah ne amsar da annabi ya bashi na'am innaka azaita Allah wa rasulahu kai batanci ga Allah da manzonsa saboda haka yasa nace kar a bi ka sallah hadisin yana sahihu sunan abi daud hadisin 407 kaga kenan annabi ya taɓa cire liman a rayuwarsa ashe kenan ana iya cire limamai idan limami ba na kware ba ne ana iya cire shi wannan yana daga hujjar da ibnu taymiya ya bayar in ka dubi majmu'u fatawa mujallal na 5 shafin 101 ya ba da hujja da wannan labari ya ce ashe kenan mutumin da duk ya zama zai aikata abu na kaskanci abinda zai kaskanta Allah ko ya kaskanta darajar manzon Allah ta wannan ana iya cire shi a limanci yake ba da misali da wanda za a samu limami ne amma yana shaye-shaye wannan limami bai kamata a bar shi ba ya ce don in ka dubi abinda wancan ya yi iyaka ya yi kaki ya tofa kuma ba da niyyar kaskanta Allah da manzo ba amma saboda darajar hurumin Allah da hurumin manzon Allah annabi yake ganin ai ya kamata shugaban jama'a ya fi kowa sanin abinda ya dace da Allah da wanda bai dace da Allah da manzon shi ba idan ko har mutum zai zama liman amma ya jahilci wannan to bai kamata ya zama limami ba to bare wanda za a samu yana shaye-shaye ibn taymiya ya ce cire shi a limanci wannan kamar wajibi ne ya ce musamman idan ma yana halatta shaye-shayen fa tafalla bil qibla wa huwa yusalli lin nasi falamma ka abinda yazo dan an samu wannan labarin tarwayoyi daban da Abdullah ibn Amr ya ce an zo za a yi sallar azahar
tana yiwa wani mutum ne daban amara rasulullahi rajulan yusalli bin nasi dhuhra sai annabi ya ce kai je kai musu sallal azhar da aka zo salla fatafala bil qibla wa huwa yusalli lin nas ana cikin sallan sai liman yayi tofi ta al qiblan masallacin yayi to ya tofa ya falamma kana salatul asri a lokacin da la'asar yazo kaga a ranar kenan a ranar da annabi ya nada shi liman a ranar ya cire shi arsala ila akhara da aka zura ila asar sai manzon Allah ya aika ma wani liman saboda haka da aka aika wani yazo ya bada sallah fa ashfaqa ar-rajulul awwal wannan abin ya tada hankalin mutum farko ya ce to mutuncin sa yazo bai ga unguwan sai ya rugo yazo wajen manzon Allah faja ila nabi ya rasulullah am an nada ni liman da azhar kafin ayi la'asar kuma naji labari an dakatar da ni an ba an nada wani na tabbata nayi wani danyen aiki to amma anazala fiyya shay'un shin Allah ya saukar da aya ma game da ni shi tsoron ma da yake yi shine ko Allah ya saukar da aya shi ma munafiki ne ka duba fa laifin kai tofi ta alqibla kurum saboda me saboda taba hurumin Allah taba hurumin Allah ba karamin laifi bane ko Allah ya saukar da aya na zama munafiki sai manzo Allah ya ce la a Allah bai saukar da aya kai munafiki bane walakin naka laifin ka tafalta baina yadayka kai tofi ta gaba wa anta ta umman nasa kuma kana limantar mutane wannan tofi da kai fa azaita Allah wal malaika saboda ka kai baci ga Allah kuma kai baci ga malaiku kai baci ga Allah kai baci ga malaiku kaga kenan wancan riwayar ta farko manzo Allah yace kai batanci ga Allah da manzon sa wannan fa kai batanci ga Allah da malaikun sa ashe kaga hurumin su guda ne da hurumin Allah da hurumin malaiku da na manzanni guda ne hadisin yana sahihu targhib shine hadisi na 289 don haka yasa ba daidai bane musulmi ya kaskanta duk wani abin da yake da alaka da addinin musulunci wannan dalilin yasa kaga ba a son a ga mace ta daura zanin da akwai sunan Allah a jiki ko akwai sunan Annabi Muhammad a jiki zaka iya gane me yasa saboda ai idan aka ce an rubuta sunan Allah a jikin zani babu shakka akwai inda za a rubuta Allahu din zai zo daidai duwawun matan saboda ka tana zaune ita zauna akan Allah me aka yi kaga kenan dai abinda ake cewa al-istihza'u wa yana zama izgilanci idan babu ganganci fa idan ba ganganci bane fa sai a ce al-istihana kaga dai ba tsira ba idan da gangan ne to babu shakka ridda ce idan ba da gangan bane to nan ma dai an wulakanta shi ake cewa al-istihana ko a ce al-ihtiqaru lillahi war rasuli aw al-islam abinda duk zai zama raini ga Allah ko raini ga manzon Allah ko raini ga addinin musulunci to babu shakka yana karkashin wannan aya da muka karanta taba hurumin Allah da manzo yana zama sababin ridda idan mutun yayi shi da gangan saboda kai sa kake ji ana cewa wanda ya taka alqur'ani yayi ridda idan akan kuskure ne fa ai ba bai ridda ba dalilin da yasa aka ce yayi ridda saboda yayi nufin kaskanta hurumin Allah kuma duk wanda yayi wannan Allah tabaraka wa ta'ala ya ance shi to sai mu je hurumi mataki na biyu me Allah madaukaki ya ce allazina yuzuna almu'minina wal mu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtana wa ithman mubina hurumi na biyu shine hurumin masu imani wannan shi ya nuna maka darajar annabawan Allah kaga in ka dubi hurumi na farko Allah ya daidaita an manzanninsa da shi kansa to sai aka gangaro hurumi na biyu wallazina yu'dhuna almu'minina walmu'minati wannan suke cutar da mu'minai maza da mata bigairi maktasabu ba tare da sun aikata wani abu ba faqad ihtamalu buhtanan to hakika sun dauki laifin kage
albuhtanu shine kage kai kage ga wani abin da bai aikata shi ba wa ithman mubina kuma za su tashi da laifi mabayyani bayyananne saboda babu shakka cutar da muminai maza da mata ba karamin laifi bane to anan idan aka ce al'adha ta gefen muminai wannan kana iya fassara ta da cutarwa ba shakka don haka anan idan aka ce walladina yu'zuna almu'minina walmu'minati zaka ce wadanda suke cutar da muminai maza da mata amma wancan ayar ba zaka ce cutarwa ba saboda me saboda ka bambanta ad-dararu da kuma al'aza amma ta gefen muminai fa an samu hadisin annabi da ya tabbatar da al'aza cutarwa ne misali hadisai da yawa kamar misali akwai riwayar muawiya annabi sallallahu alaihi wasallam yace ma min shay'in yusibul mu'mina fi jasadihi babu wani mumini babu wani abin da zai samu mumini a jikinsa sai annabi yace yu'zihi yana cutar da shi ashe kaga kamar kenan kai tuntube kamar kenan a samu zazzabi ya same ka kunama ta harbe ka ko maciji ya ciji mutun kaga kenan wani abu a jikinka yana cutar da kai kaga sai annabi ya tabbatar da ma'anar al'aza shine ad-darar in an zo bayani ga mutane kenan amma ga Allah tabaraka wa ta'ala al'aza akwai bambancin sa da ad-darar to annabi sallallahu alaihi wasallam yace illa kafara anhu min sayyi'atihi duk sa'ilin da wani abu ya cutar da mumini to Allah yana kankare mai laifi shi yasa idan baka da lafiya sai a ce Allah ya sa ya zama kafara kafara wato saboda wancan magana ta manzon Allah duk abin da ya shafi jikin mumini idan dai ya cutar da shi to babu shakka Allah yana kankare mai zunubi ta dalilin wannan cutarwan hadisin yana sahihu targhib hadisina 3412 kuma akwai hadisin Aisha shi ma wannan hadisin yana nuna al'adha ta gefen muminai cutarwa ne Aisha tace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tadruna aznaz zina inda Allah ko kun san zunubin da yafi zina girma a wajen Allah qalu sahabbai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam Allah da manzo suka fi sani qala sai manzo Allah ya ce fa inna aznaz zina zinat da tafi kowace inda Allah a wajen Allah laifin da yafi zina ya fi kowace zina a wajen Allah annabi ya ce istihlalu irdi imri'in muslimin shine ka tozarta mutuncin mutum musulmi idan ka tozarta musulmi kaga kenan ka ci mutuncinsa taba mutuncin musulmi zunubin ya fi kowane zina girma a duniya to da annabi ya faɗi wannan in ji Aisha sai annabi ya karanta wannan aya da muka karanta walladina yuzuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan sai Allah ya ce wa isman mubina zunubi mabayyani idan aka ce zunubi mabayyani wato zunubin da girman sa a bayyana take girman zunubin a bayyana take ba sai ka zo kusa zaka ganshi ba daga nesa kana ganin girman wannan zunubi wannan ne zunubin shine cin mutuncin musulmi wanda in ka lura a wannan zamani sana'a ce ma sana'a ce mai zaman kanta don haka idan ka kware sai a ringa biyan ka idan ana bukatar a tozata wani alhali kuma ba karamin laifi bane a wurin Allah tozarta mumini yana da girma laifin yana da girma wannan hadisin yana musnadul imam abi ya'la yana hadisi na 4621 hadisai da suka zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke tabbatar da cin zarafin mutum mumini wulaƙanta mumini tozarta shi da cin mutuncinsa babban laifi ne a wurin Allah hadisin yana da yawa misali akwai riwayar sa'id ibn zaidin wannan riwaya tana sunan abi dawud babun filgiba
sannan akwai riwayar al-aswad bin wahb al-aswad bin wahb kawun manzon Allah kasan mahaifiyar manzon Allah sunanta aminatu bint wahb to akwai kaninta ana ce masa al-aswad bin wahb saboda ka kawun annabi kai tsaye ya ruwaito wannan hadisi daga manzon Allah shima ya ruwaito hadisin da yake nuna taba mutuncin mumini ba karamin laifi bane sannan akwai riwayar Sa'id ibn Zaid akwai riwayar Sa'id ibn Zaid akwai riwayar Al-Aswad bin Wahb akwai riwayar Qais bin Sa'd riwayar Qais bin Sa'd tana Musnad al-Imam al-Bazzar wadannan hadisai ingantattu akwai riwayoyi da suka inganta in ka dubi silsilatu sahiha tun daga hadisi na 1433 zaka gani har zuwa hadisi na 1871 hadisai da suke magana akan taba mutuncin mumini ba karamin laifi bane al istitala shine al ihtikar wa taraku ala shay wa tarafu alayhi al istitala shine mutun ya tsawwala musgunawa ga dan uwa musulmi ya zama zaka wulakanta musulmi zaka tozarta shi to wannan shi ake cema al istitala to wannan babu shakka ba karamin laifi bane ko dai ka taba mumini ta dukiyarsa ko ka taba mumini ta jikinsa duk daya ne dan kamar yanda yazo a littafin aunul mabud malamin da yake magana akan cin mutuncin mumini sai ce li annal irda a'azzu 'ala an-nafsi min al-mal mutuncin mutun ya fi dukiyarsa daraja mutuncin mutun ya fi dukiyarsa daraja saboda haka yasa ka taba mutuncin mumini kamar ya fi karfin ka taba dukiyarsa taba mutuncin mumini ya fi taba dukiyarsa hadari kisa al-imamu tibi yake cewa ja'alu riba nau'aini muta'arif annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sanya riba kashi biyu ne وهو ما يؤخذ من الزياده على ماله من المديون متن yana da dukiya ya rika daukan kudi yana bayarwa bashi idan za a biya shi sai a mar kari sai a ce wane yana harka da kudin ruwa wane yana cin riba to shine yace riba iri biyu ce ta bayanin manzon Allah na daya mutumin da zai dauki dukiyarsa ya bayar ya bada bashi idan an dawo za a biya shi ai mai kari wa gairu muta'arifin sannan akwai riba wanda mutane ba su santa ba in ji al-imamu tibbi yace akwai riba da mutane ba su santa ba ko ba su damu da ita ba ita wannan riba din ita ce istitalur rajul lisan fi ird sahibihi kai amfani da harshe ka ci mutuncin dan uwa musulmi da shi da riba matsayin su guda ne a wurin Allah har ma wannan da kai ya fi wancan riba ta dukiya din ثم فضل احد النوعين على الاخر سيد النبي بعد مثال يا كوتانتا ده وندا زي بعد رنشي يا دور ريبا رنشي نا كودي شينه yana harka ta kudin ruwa kenan interest da wanda kuma zai tozarta wani da harshen sa manzon Allah yace dukkan su riba ne to sai annabi ya fifita wanda zai tozarta musulmi da harshe hadarin sa yafi girma akan wancan wanda kuma mu ba ma ganin akwai laifi ta tare da wannan amma in ka dubi masana hadisi da yawa sukan yi sharhi suna ta'aliki akan mas'ala ta wato batanci ga musulmi da harshe zaka gani a taysiru sharhu al-jami' saghir na al-imam al-munawi a juz'i na farko shafin 347 hakanan ibn al-usaymin al-litafin sharhu riyad as-salihin a mujallal na 6 shafi na 104 da fathul bari al-imam ibn hajar shi ma yayi magana akai haka nan ka dubi aunul mabud wanda yana mujallal na 10 shafi na 104 masana hadisi suna tsawatarwa kwarai game da amfani da harshe a tozarta musulmi ka kiyaye taba musulmi da harshenka mu za mu dauka abu ne mai sauki wallahi yana da girma a wajen Allah kaga wannan aya da muka karanta abinda take tabbatar mana Allah ya ce isman mubina laifi ne mabayyani
da kuma shi musulmi mumini hurumin sa baya karewa dan ya mutu kamar yanda aka hana ka taba mumini mai rai in ma ta gulma ko ta batanci da harshe bare yanzu ma da ake harka na social media zaga mutum ya sa wani a gaba ana hira ana tattaunawa iya kalmar da ta zo mai zai fada shi yana ganin yanda kafirai suka dauka babu komi shi ma haka yake ganin babu komi kuma babu shakka abu ne mai girma a wajen Allah to ba ma mai rai ba hatta matacce in dai mumini ne taba shi matsala ne ka taba mumini da ya riga ya mutu shi ma hadari ne akwai hadisi da aka samu daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam misali akwai hadisin Aisha annabi sallallahu alaihi wasallam qala annabi yace la tasubbul amwata kar ku zagi matattu fa innahum qad afdau ila ma qaddamu ai matacce ya riga ya isa ya tarar da abin da ya gabatar idan mai kyau ne ya tarar da shi idan mara kyau ne ya tarar da shi kaga baya bukatar ma zagin da zaka mishi manzo Allah yace kar ku zagi matattu wannan hadisin yana sahihul bukhari musamman ya masa babi babu ma yunha an sabbil amwati hadisin 329 kaga ya gwada maka mumini koda ya mutu hurumin sa yana nan koda mumini ya mutu hurumin sa yana nan akwai wata riwaya ta Aisha kuma wannan tana sunan Abi Dawud annabi yace idza mata sahibukum idan dan uwa musulmi ya mutu fad'uhu to ku kyale shi wala taqau fihi kar ku auka mar da magana komai laifin mutum in musulmi ne aka ce maka ya mutu to ka mai bakin ka kawai in ji annabi sallallahu alaihi wasallam wannan umarni manzon Allah ya bayar kaga annabi ya hana kenan musulmi ya ringa tattauna abin da ya shafi dan uwa musulmi wanda ya riga ya rasu akwai riwayar Aisha take cewa dhukira inda nabiyyi halikun bisu'in wata rana a kusa da annabi sai aka bayyana labarin wani mutum wanda ya halaka ta dalilin wani laifi ya aikata wani laifi a dalilin wannan laifi ya halaka to sai manzo Allah ya ce la tadhkuru halakakum illa bi khairin koda musulmi ne ya halaka kar ku rika ambaton shi sai dai idan za ku ambaci alkhairin sa amma duk wani abu da yayi mara kyau ku daina ma magana akai ita wannan lahira kuwa hanya ce wanda duka zamu bi ta wannan hadisi ya inganta yana silsilatu sahiha hadisi na 1174 to dan haka ba ma rayayyu ba hatta matattu manzo Allah ya hana a zage su kuma baya ga zagin ma kansa duk abinda zaka iya yi na cutarwa ga mai rai an ce kar ka yi shi ga matacce saboda hurumin sa yana nan misali akwai hadisin amru bin hazmin al ansari yace ra'ani rasulullah annabi ya ganni jalisan ala kabrin na zauna akan wani kabari ina zaune kaga shi yana ganin ba laifi bane fa kala sai annabi yace ya sahibal kabri ya kai mai zama akan kabari anzil min alal kabri ka sako daga kan kabarin nan la tu'udhi sahibal kabri wala yu'zika kar ka cutar da wanda ke cikin kabarin kar shi ma ya cutar da kai kar ka cutar da shi kar ya cutar da kai hadisin ingantacce ne kaga ya gwada cewar zama da aka yi akan kabarin ai ba akan shi bane amma duk abin da zai iya zama raini idan za ka yi wa mai rai to ba a san ka yi wa matacce idan a ce mutum yana da rai za ka iya zuwa yana kwance ka zauna a kan shi ai kaga ba za ka so ka yi haka ba to don me za ka yi wa kabarinsa don in ka zauna a kan kabarinsa kamar yana da rai ka iya zuwa ka zauna a kan shi ne kaga akwai raini akwai wulakanci akwai riwaya da ta zo ta amru bin hazmin al ansari ko kuma aka ce umaratu bin hazmin al ansari yace ra'ani annabiyyu sallallahu alaihi wasallam annabi ya ganni wa ana muttaki'un ala kabrin na jingina da wani kabari kaga wannan riwayar bai ce na zauna ba
na jingina ne da wani kabari fa kala sai manzo Allah ya ce la tuqzi sahibil qabr sahibal qabri kar ka cutar da wanda ke cikin kabarin nan shi ma isnadin sa ya inganta don haka in ka dubi litafin subulus salami al imam as-sanani mai litafin subulus salam a juz'i nabi shafi na 120 yace innahu nuhiya an athiyatil maqburin min almu'minin annabi ya hana a cutar da mu'minai da aka riga aka binne su wa aziyatan mu'min wa aziyatul mu'min muharrama bi nassil qur'ani yace ai cutar da mu'mini a kowane hali alqur'ani ya haramta mana shi sai yace ga ayat da alqur'ani ya haramta mana ya karanta wannan aya ta 58 walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina annabi sallallahu alaihi wasallam yace to al-imam sanani yace to dalilin wannan aya shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta abinda zai zama cutarwa ga mu'mini a bayan mutuwarsa saboda wannan aya ta haramta cutar da mu'minai maza da mata ta kowace hanya wato mutun yayi kokari kamar da Abdullah ibn Abbas yake faɗa kai kokari kaga cewar ka bar duniyar nan ba tare da shedar ka cuci wani mu'mini ba to babu shakka kai ne babban sa'a domin mu'mini yana da hurumi yana da daraja a wajen Allah duk wanda ya taba wannan hurumi to babu shakka zai gamu da Allah a ranar kiyama Allah madaukaki ya karbi ayyukanmu na kwarai kuma ya gafarta mana kuskure Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi baynana wa bayna ma'asik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwin bihi alayna masa'ib ad-dunya Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana waj'alhu al-waritha minna waj'al tha'arana ala man zalamana wansurna ala man 'adana wa la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'al ad-dunya akbara hammina wa la mablagha ilmina wa la tusallit 'alaina man la yarhamuna subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk